Okay, za ka fata daga ka saboda yan Najeriya su san kai waye. Sunana Dr. Ibrahim Bello Dauda, mai neman takara na shugabancin kasa na Najeriya a karkashin tutan APC. Me yasa ka fito takaran shugabancin Najeriya? Na fito takara ne domin niyyana na bada shugabanci bisa turban adalci, gaskiya, amana, tsoron Allah da kuma kauna na kasa na Najeriya. Tattalin arziki na cikin abubuwan da ke damun Najeriya. Ta yaya za ka inganta tattalin arzikin kasa? Tattalin kasar arzikin Najeriya inganta shi na farko zai ta'allaka kan tsaro, bada tsaro, na biyu bada aiki, koyar da sana'a da horaswa ga mata, matasa da al'ummar Najeriya, da kuma kulawa da dokoki da duk wasu abubuwan da suka shafi tattalin arziki na Najeriya, gamayya da hada kai da aiki da dokoki da kuma hukumomi na Najeriya wanda ya shafi gwamnati, babban bankin Najeriya, babbar ministry na kudi da duk wasu abubuwan da ya shafi gudanar da tattalin arzikin Najeriya. Kusan tsaro za a ce kusan abin kullun sai a ce garaje yau matsala ce da ake ta gongaba a kan baya. Ta yaya za ka magance matsalan tsaron Najeriya? Maganan tsaro za mu magance shi ta hanya uku. Na farko, tabbatar da cewa mun magance kan iyakan Najeriya, ma'ana an tsare iyakokin Najeriya saboda hana shigowa da makamai da albarusai. Na biyu, dakile da hukunta masu taimaka ma 'yan ta'adda da kuma masu aikata laifuka. Na uku, hukunta su kansu wannan 'yan ta'adda da kuma karfafa jami'an tsaro da kyakkyawan makamai da inganta musu kayan aiki da kuma kula da lafiyansu da kudadensu da sauran abubuwan da ya shafe su. Wasu na fafutukan Araba Najeriya wanda barazana ne ga haɗin kan ƙasar. Ta yaya za ka magance wannan? Wannan ya danganci aibu ne wanda ya shafi dangane da maganan da ne na bayar da mulki bisa turban adalci, gaskiya, amana, wanda idan har aka yi kyakkyawan shimfiɗa a farko kuma aka gudanar da mulki yadda akwai adalci ga duk wani ɗan Najeriya, kuma akwai gaskiya da amana, sannan aka zauna da su aka yi kyakkyawan bayani kan matakai da madafai da kuma yadda gwamnatin kowane jiha take aiki bisa ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatin karamar hukuma, suka fahimci inda gwamnati ke aiki da kuma gaskiya da amana, to waɗannan matsaloli su ma da su kau. Ya tsarin ka zai kasance na harkokin ƙasashen waje wanda a Turanci ake kira foreign policy? To wannan za mu duba yarjejeniyoyi da takardu da aka Najeriya tarar da hannu a kai, mu ga abubuwan da suke ƙasa, sannan mu ga tsarin diplomatiya da za mu ɗauka mu ƙara ingantawa tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashe, sannan za mu maida hankalinmu wurin maganan shigowa da ilimi da fasaha, musamman abin da ya danganci 'yan Najeriya da dubban 'yan Najeriya ko in ce miliyoyin 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje, wurin dawowa da kimiyya da fasaha da ilimin da suke da shi, da kuma haɗa kai da waɗannan gwamnatoci wurin tattalin arziki da bunƙasa tattalin arziki da abubuwan da suka shafi al'amura na yau da kullum naje tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashe. Muna godiya damar da ka ba sashen Hausa na Radio France International. Na godiya ƙwarai mutuka.